annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa wallazi nafsi biyadihi laqad hamamtu an amura bi hatabin fayutab. Annabi yace na rantsi da wadda raina yake hannunsa. Wa kenan? Yanzu annabi zai yi wannan rantsuwan kuma ya faɗi magana da wasa? Annabi zai ce na rantse da wadda raina yake hannunsa kuma wannan maganan a ce wasa ce? Annabi ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wadda raina yake hannunsa. Annabi ya ce shine Allah. Laqad hamamtu an amura bi hatabin fayutab. Annabi ya ce nakan yi himma na yi umarni ayyo mini itace dami thumma amura bis salati, sai na ce to a kira sallah fayu'adhan laha. Annabi ya ce sai a kira. Thumma amura rajulan fayu'umman nas. Annabi ya ce sai in tura wani in ce ja mutane sallah. Thumma ukhalif ila rijalin fa uharrika alaihim buyutahum, wa fi riwaya thumma ukhalifa ila alladhina la yashhaduna salata fa uharrika alaihim buyutahum. Annabi ya ce idan an tada sallah ni kuma sai in ɗebi itatuwan nan na yi kan gidajen waɗanda ba su fito sallah ba. Annabi ya ce na ƙona gidajen a kansu. Annabi ya ce na rantse da Allah na kan ji in yi haka. Annabi ya ce na rantse da Allah na kan ji kamar duk wanda bai fito sallah ba in je in ƙona gidansa yana kwance a cikin gidan. Ya ce na kan ji, nakan himmantu na sa a mun ice idan aka tara itacen sai na ce a kira sallah. In an kira sallah sai na ce ma wani ka ja sallah. In an tada sallah duk wanda bai fito ba, annabi ya ce na rantse da wadda raina yake hannunsa. Annabi ya ce nakan himmantu in kona shi. Sallah a gida karamar masifa ce? Wallahi Malam Abdullahi, wallahi a ƙona gidanka kana ciki ya ƙone da kai kurmus, na rantse da Allah ya fi masu sauƙi masifar da za ka tara in kai sallah a gida.